Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa a yau Litinin 1 ga watan Janairu ake sa ran shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani zai bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar al'amuran ƙasar yadda suke gudana da yadda kuɗaɗe ake samun su a ƙasar ta Nijar da kuɗaɗen da aka samu. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar zai yi wannan sanarwa ne a Litinin 1 ga watan Janairu a ranar Litinin ɗin da daddare zuwa ƙarfe 8. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani zai bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar kuɗaɗen da aka kashe da kuma muhimman ayyukan da aka gabatar da wasu abubuwan da yake so ya ɗora a ƙasar ta Nijar. Kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu, haka zalika idan shine farkon shigowarka tashar, sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa a yau Litinin 1 ga watan Janairu na sabuwar shekarar 2024, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani zai bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar al'amuran da suke gabata a ƙasar ta Nijar da ayyukan da aka samu nasarar aka gabatar a ƙasar da wasu kuma nasarori da aka samu. A yau dai shugaban na ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani zai gabatar da wannan taro a fadarsa. Bayan jin ɗan kaɗan da muka yi daga bakin wasu 'yan ƙasar ta Nijar suna bayyana farin cikinsu kan yadda shugaban na ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani yake gabatar musu da adalci a mulkin da yake gabatarwa, duk da dai wasu suna la'akarin cewa mulkin soje ba shi da daɗi akan na farar hula. Amma kuma su suna bayyana daɗinsu da suke ji da farin cikinsu. A yanzu dai shugaban na ƙasar ta Nijar alamomi sun fara bayyana cewa ya ɗau alkawarin kawo zaman lafiya da manya-manyan kuɗaɗe da wasu manya-manyan kasuwanci a ƙasar ta Nijar. Don a yanzu a hasashen da masana suke yi, ƙasar Nijar ta fi ƙasar Najeriya wasu abubuwa da dama wanda a kwanakin baya lokacin mulkin farar hula kuma ƙasar Najeriya ta fi ƙasar ta Nijar abubuwan. To Allah shi kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya a tsakanin ƙasashen namu. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a halin yanzu. Kada ka manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye